To ga kana ina ne? Wallahi ina nan ne, ina nan waje. Ta samu. Okay, ta samu an kawo shi? An kawo shi. To yanzu nan zan zo ga nan zuwa. Okay. Allah na. Da ke shi. Wayo. Wayo. Ke ku bar shi. Ku bar shi. To ga ka zo. Wallahi na zo. Baban ka na gida. Ban sani ba. Baya gida. Kai ba shi wayan ne ya samu nan ban shi. Sanan ba, isauri. Ka sa ne? Kira mu ji. Haka in dai nan wannan bata shiga daidai ba sai na fasa ma kai. Yo, ga ta shiga. To, Hello? hello kana ji na? Ina jin ka. Wane ne? To mun kama danka. Mun kama wane? Mun kama Da ba. baka da da? Ban da da makaranta allo. Kai ba shi wayan nan. An sa ku yi magana da mahaifinka. Hello? Hello, Mukutar kai ne? Ni ne wallahi. To da aka sai ka bari su kama ka iye. Wallahi mun je bara ne. Kun je bara? Kai kawo wayan nan. Buga mai ana. To yanzu ka ji ko? Yau ina jin ka. To yanzu ka san menene? Ina ji. To yanzu haka dai zaka turo mana naira 1300. Mene? Naira 1300 muke bukata. 1300. 1300 yanzu dai ka kira mu in ka mu zuba mu da kati. Subhanallah. Hello. To ka dai ji. Hello. Hello. La ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello? Yawa hello kana ji na? Ina jin ka. To dan Allah din annabi ku tawo ka sharan. Hello? A kashe shi kuma. Dan Allah ku tawo kashe shi. Baba kashe ni kuma. A kashe kaman dan kwal ubanka. Yanzu kai na sabai dan jiga ka yabo mana wannan masifaffen cutar nan. Yanzu kana ganin gagagan kan tana asibiti. Ga ta muka kuma tana nan gida ana zaka mata dan kanwa da sauransu. Ya zama da yi da kanin ka mu dawo. Mu dawo daga asibiti ana gwada mu. Da haka yanzu kana ji na? Hello? Hello kuna ji na? Hello? Kuna ji na? Dan Allah ku tawo kashe shi saboda yanzu na a ta kankarin kuzance yanzu yana tani ya je ya yabo wannan abu mai suna coronavirus suke ko menene?